Ajina mai dabba. ina jin karan kare. Na fahimci dukkan abin da ke faruwa. Sannan kuma labari na zuwa mun. Ka san dai midiya ba ta ƙarya. Wannan gaskiya Zai ne. yiwuwa ga umarnin da na bada akai kuma a zo a danga canza min umarni. Shin ka san da yadda aka yi na samu kujerar sanatan nan? Kuɗi na fa na kashe na samu wannan kujera ta sanata. Ka san fafata wadda aka yi kayan a bamu wannan kujerar ta sanata? Duk na san Ni fa na samu wannan kujerar ne don in taimaki kaina da iyalaina da in gina rayuwata da nan har zuwa wani lokaci Wannan mai gaskiya. daɗi. Ba wai na samu kujerar nan bane don in zo in gina talaka. Waye talaka? Ko wannan university din da kake ganin wai na kawo a fito fa na kawo ta ne domin in samu in yi amfani da wannan damar in ci wannan kujera ta 2027 in ƙara ɗaya wannan kujerar sanata da kake gaskiya gani. ne. Idan na samu na ci wannan zaben shine nake da alƙawarin da zan cika ma wanda nace zan ma biza kai ma in ɗauke mata. Kaga muna can kuɗi na shigo mana muna samun albashi. Ai su kuma da sai kwangila ta wado sannan mu zo mu je mu saida ma kamfani. Idan muka saida ma kamfani ko kuma ka ba kamfani kwangilai sai su zo a yi da bye bye su ba mu fatanta ɗin mu ƙara gaba. Amma zaman arewa ba zai yi ba a halin yanzu. Dan kai Sakamakon 'yan ta'adda da 'yan zaman banza 'yan zaman kashe wando da suka yawa masu jira in mun shigo gari su ci mana mutunci. Shi yasa kaga in ma na shigo gari ba na fitowa. Tun lokacin da muka zo kamfe aka yi ma tsohon sanata cimfar a stadium aka jijjife mu da duwatsu in muka manta ba. Yala ya manta. Aka fasa mana gilasan. Yala ya manta. To tun da